laifin editors ne irin wanda ba sa gani kawai yin ka aiki ko a jejjere. An kusa a gama aiki. A dole ana kula da wasu abu. Edita an su dole ma ka kula da wasu abu dole ma. Na ce ya kamata a ce an ɗauko ni as ma'aikata assistant momo. Assistant momo. Kun gane? Alright. Silent. Sound. Civilian. White. Aka yi medium ne shi. Kaga wannan. Kaga. Ba silent. Duk ina fata wayoyi suna silent ba? Yes. Alright. Roll. Sound. Still rolling. Kofa, a daina buɗe kofa. Alright. Sorry, muje. Rolling. Rolling. Draw. Sound. Speeding. Action. Cut. Sound. Sound speed. Action. Wani waya ne? Wayan ka ne. Aiki. To a sa deadly silent. Wala a sa silent. Aure ya kamata da su. Na son confuse na ɗaya. Okay to. Za mu yi hip hop. Ko? To TOP. Kai. Ni da nake fitowa ba To ai wannan za ka tsatsa duniya shot ɗinka lokacin da rani ya ba ta zo. Ya fahimta? Amma kina yi da farko dai baka san mutum ba yi. Sannan kuma akwai kwarjinin an shigo ma gidanka amma kuma kana tsoro. Ba za ki raɗe ta ba. Ba ki san da me ta zo ba. Yawwa. yayi da ɗan? Yayi kai ma? Okay. Kai ba ka samun ta da kyau? Medium. Medium? Okay.